zuwa da kake. Ai ita haka take. Kwarai ma kuwa. Samu kai. Ai tun da na ga. Na kawo da sai. Ya ji kwarai ma kuwa. Ta cikin ransa. Malam lafiya? Lafiya, Allahu baby. Dama zuwa na yi ne miki wasu ɗan tambayoyi. Yaya sunanki? Ya sunan babanki? Kuma a wace area kike? Ni sunana Ummu. Haji wani suna. Wani suna na jami'in daɗi. Kuma sunan babana Mr. Zainab Sabo da Kaza. Kuma a san Sabin Barab nake da Mr. Barab. Wayyo Allah na. Malam lafiya? Lafiya, Allahu baby. Alau. Wa turo ka? Can wani gaula ne, wani shashasha ya turo ni wajen ki. To kai kuma fa? Ai ni ma gaski ne. Ko ba mu ina za ka je haka? Wallahi za mu dan je nan kasan layi. To kai duk inda fa ake cin abinci kai kana wajen. Shikenan ba za mu ci abinci ba. Duk abincin da yake gida gashi nan baka tsaya ka ci ka koyi ba sai ka je waje ka ci abincin. Allah ya tsaga mana baki a ce ba za mu ci abinci. To a dawo lafiya. A ji ba. Yaji! Malam. Stop. Wani ya sha wa Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kai! Da ban ga ruwan nan ba, da ban san halin da na shiga ba. Sai na shiga halin haƙulai. Wai ka san ruwan me ka sha? Ya wuce ruwan rijiya. To fitsarin jaka ne. Jakan ma mai jego.